haƙura da shiryawa gado, kamar mama ta ce. Har yanzu babu duhu Whitney. Ka san abin da kaka ta ce, farko kwanciya da wuri don tashi da wuri. Dakata, kamar yaya da wuri. Watching grapher. Tradis ɗana kana magara a kaina. Oh, ya haƙuri grandpa. Za ka iya gudu zuwa gari na Tradis a kan kasuwanci na gari? Ƙwarai kaka. Je zuwa babban kantin mood ka siyo ma'aunin tape. I think we have. I will set big already. Cutting the hair. Ka samu grandpa. Kai chef ne. Dube ka kawai ci gege. Kai, ina za ka? Iran da a gari ga grandpa. Zan iya zuwa nima? Ko ka ji suna da lebe? Suna da bex na mazallari da mandibra, me yasa? Bari na je sai na dawo. Ka san ban taɓa tunanin da kana na gidajen ka ba. Zan iya maza abin sha? Muna da giya tushen shayin asafara ko ruwan yayan PR Pro ne. Just tell no man has brother. Oh, kai ne Mr. ɗan uwan Black Spot? Let me tell Blaine. Menene Iris? Ɗan uwanka ya zo ganin ka ƴan labai. Hello, Baf. Blackstone sunana Blackstone. Menene aka ce mataki ma? Wannan abun ba ni sunana. Menene tare da wannan wauta? Shin ya kamata a ce Burtaniya ce? Muna da gafili saboda kuna da ƙarfi. Kun ga inda ba za ku soke wasan kwaikwayo ba. Ba zan yi ɗaukaka da muhimmanci ba. I was Yundida. I'm pressing my health. Da kyau, lafiya. Ka sa kasuwanci. Ina buƙatar wannan. Wannan gurin ajiye motoci. Kar ka zama mara hankali ina magana ne game da doki. I need the crane. Duk abin da kuka gani kana wuce wannan kofar. Garin gonaki abin da nake buƙata kenan. Ina kashe sa da wannan. Kawai samu a nan ba. Yana da Blackstone nomar karkasa na gara fada maka.
kula da ka ba san dalilin da yasa tunanin zan iya shawa yanzu. Ba za ka yi sauraron da kika dai kawai ba. Na gwada komai tare da wa'innan mutane. Na yi kokarin yi masu yi ba za su ki yi ba. Na gwada tsoka amma babu wanda ke son siyarwa. Ɗaya daga cikin sama har ya fara tallace. Ina buƙatar wannan garin kuma don haka ina buƙatar kai duk abin da mumbo jumbo. Kana yin ne don sa mutane su dinga abubuwa ba su suna yi ba sannan. Sanya yin tunani ina buƙatar yin tunani. Game da shi da hypnos. Komai? Za ka taimake ni ko a'a? Hypnotism mutane shi ka sanya tunani a gare su da dukiya saboda kai. Oh da kyau ina tsammanin zan iya idan farashin yayi daidai. Idan yayi daidai. An gwayan ka tafi ka faɗa maka kanka na ce sa'a. Zan yi Mrs. Monda godiya. Kallon shi idanuwanka. Shin za ki zama Mrs. Monda? Ta yaya zan iya taimaka maka yallaɓai? Barka da ina wakiltan ci gaban Blanchford. Na riga na faɗa wa Mr. Blanchford. I know Easter ne shine wasan ƙarshe. Oh, I thank you. I recorded. An taɓa ganin ɗaya daga cikin wa'innan. Ban yarda ina da shi ba. Now, my leave if you want to choice, please.